min husni islamil mar'i yana cikin kyawun musuluncin mutum tarkuhu ma la ya'nihi ya ba abin da bai shafe shi ba. Yau hadisin yan sa ido ake, wannan shi ake cewa hadisin yan sa ido, shine maganin yan sa ido. Kafa guda ake karantawa sai a musu bayani. Wata in mutum yana yawan sa maka ido sai ka karanta mai wannan hadisin ka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min husni islamil mar'i yana cikin kyawun musuluncin mutum tarkuhu ma la ya'nihi ya ba abin da bai shafe shi ba. Ina ruwanka da matar wane, ina ruwanka da wajen su aikin wane, da me yake shafuwarka? Malamai suka ce tarkuhu ma la ya'nihi min al-aqwali wal af'ali, na maganganu da aikin da bai shafe shi ba. Wannan hadisin yana da matuƙar muhimmanci musamman mutanen da ke zama a daba. Wata ransa annabi sai ya ce ku bar zama bakin hanyoyi, suka ce ya rasulullah babu da makawa nan ne mazaunan mu, sai ce to in haka ne ku kiyaye ma hanya haƙƙinta, ku rinse ido ku kame bakin ku daga fadawa cikin lamuran mutane.